ka gane ai sai ka sa number ka da za ka tura sai ka sa +234 wanda zai ko haka kuma ka shiga nan ka yi scanning ka gane ka yi scanning wanda za ka gane a nan za ka sa number sai ya nuna ma ka tura kana turawa za ka ga ya tafi a nan zai tafi